na fara kauna. Yanzu za mu fara kauna, kaɗai na sa a raina. Tun da sauruwan zuma ne shaki ba ne, zo cikin je mai taɓinsa gaskiyar bayani. Yanzu za mu fara kauna, kai kaɗai na sa a raina. Tun da sauruwan zuma ne shaka ba ne, zo cikin je mai taɓinsa gaskiyar bayani. So da kauna allura kawar zai ce idan da hoji in ko babu an yi barna. Na aminta a idona a bada yaji don a bani ke nufina. Zan rike ke bahiyana asalin maso ne tallafa ki ce ci kauna kin ji karki bar ni. Karki bar ni. Sabo akwai alaka kunnuwanka kar a hure, inda da ka sa kafarka zanabe ka na fi so a gan mu tare. Za ka girma wasu sirri babu shakka yin hakan zamo amare. Karɓi so da sauri adana ranka karkaɗe na mai wa ƙauna ka ji karɓa bar ni. Masoya cikin fargaba ni dai alƙawar ne ba zan bar ki ba. Da kyawo na mata ba sa kai ki ba, komai za a ce min ba zan ki ki ba. Arme na kunsa da baki san shi ba, bashira ki zai sa har yanzu ba. Komai na wake ce kike kan gaba, su mai san kashi ne gaskiyar bayani. Ya san fi da kai kuma zuciyata za ta yi sai da kai, ka sanya a raini ina ji da kai, kuma za a ce min bana ya da kai. Shi sun rayuwa ne ni na sai da kai, bana yin sukuni idan babu kai. Raina ya amince in zauna da kai, idan babu kai kabari ya kai ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Mubarak M. Aslam. Ni ne jarumin da na hau wannan waka kuma na taka rawa tare da yarana. Ba komai ne sa na hau wannan waka ba sai nuna soyayya ga shi wannan mawaki wato Sani Ahmad. Sani Ahmad na kasance ina sauraron waƙoƙinsa a koda yaushe. Hakan ne sa na ɗauki waƙarsa na hau domin nuna soyayya ga shi wannan mawaƙin. Mawaƙin da a yanzu duniyar Kannywood take haskawa da shi. Ni Mubarak M. Aslam, komai zan yi a rayuwata ba zan taɓa mantawa da babbar jarumata ba wato Hajiya Nana Nancy. Wannan jaruma ita ce wacce muka taka rawa da ita a cikin wannan bidiyo. Jarumar da muke alfahari da ta a jihar Bauchi gabaki ɗaya. Daga nan kuma sai wanda ya ba da umarni a cikin wannan bidiyo wato Abubakar Ebiza. Babban darakta kuma daraktan da ya iya aiki, daraktan da ya daraktan ɗin manya-manyan fina-finan da ake ji da su a jihar Bauchi kamar irin su Zaman Yau da kuma Ya Zan Yi da Rayuwa. Shi dai darakta Abubakar Ebiza ya ƙware wajen fitar muku da sababbin bidiyoyi da kuma waƙoƙi.
sai ku bibiye mu a channel ɗinmu wato na Magzi Azare TV da zarar mun ɗora muku sababbin bidiyon mu za ku ringa kalla, sannan kuma ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawa. Mun gode masoyanmu maza da mata. Daga babban jarumin nan naku wato Mubarak M Azla. Mubarak M Azlan nazo da sabon salona.